Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. So a yau za mu yi maganganu akan Atiku Abubakar, inda wani ko mu ce wasu kwanakin baya mun yi maganganu akan shi, dai wasu da yawa suka dinga yi mana maganganu dangane da hakan, inda ake ta bibiyan mu domin ci gaban ainihin tarihin shi, domin wasu da yawa sun matsu su ci gaba da ainihin tarihin. So mutane da yawa sun damu da hakan, wasu kuma ba su damu da haka ba, amma kamar waɗanda suke yawan bibiyan mu dangane da cewa suna so su ci gaba da sauraron tarihin Atiku Abubakar tun yana talakansa har zuwa lokacin da Allah ya ɗaukaka shi. Maganganu ne da yawa, kuma akwai gwagwarmaya daban-daban, domin ko ba komai malam Bahaushe ya ce duk wanda kaga ya sha daɗi to ya sha wahala, kuma duk wanda kaga ya sha wahala to ya sha daɗi. So tabbas ya sha gwagwarmaya daban-daban, kuma ya gamu da ƙalubale daban-daban wanda ba zai misaltu ba, domin ba ɗaya ba biyu ba. Sai dai game da mutanen da suke yawan kiran mu a waya dangane da cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa, sannan kuma kamar sababbin mawaƙa waɗanda su ma suke son waƙoƙin su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya, su ma a dinga neman su, har ma waɗanda suke harkar comedy duka ko manya-manyan fina-finai waɗanda suke so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗorawa, domin su ma su sanu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke yawan yi mana maganganu dangane da cewa suna buƙata za a tallata musu hajojinsu, domin talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai ɗan kasuwa zai dinga sanin cewa kasuwanci yana tafiya ko baya tafiya, sannan kuma ta ɓangaren talla ne kayanka za su dinga shiga duk inda ake buƙata su shiga, kuma za a san kana yi ko ba ka yi, ma'ana za a san da kai a faɗin duniya. Idan Allah ya taimake ka a lokacin za ka samu ɗaukakarka, ma'ana cikin dare ɗaya Allah kan yi bature. Ku sani cewa yin talla yana da matuƙar amfani, domin kayanka za su zagaya faɗin duniya ba wai iya inda kake ba. Za ka ga mai buƙatar wanda za mu yi talla zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari na waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa Allah ya hore musu baiwa, suna so za a tallata musu baiwarsu, kamar waɗanda suke ba da magunguna na gargajiya da na zamani, da kuma waɗanda Allah ya hore musu baiwa ɓangaren iya cire aljani daga cikin jinsin mace ko jinsin namiji, wato bil'adama kenan. So ko kuma waɗanda suke iya ba da laƙanƙuna dangane da taimako na ɓangaren addini. So ku kanku za ku, domin mu tallata muku baiwar ku, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina wayanda suke so za a yi musu waka, kowace irin waka ta ƙasar Hausa, kuma kowane irin mawaƙi, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin gudanar muku da aikin waƙar ku. So bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu dangane da Atiku Abubakar, domin mutane da yawa suna yawan yi mana maganganu a kan shi. Atiku Abubakar babban ɗan kasuwa ne wanda ya sanu a faɗin duniya, wanda kuma ya sha gwagwarmaya daban-daban ta ɓangarorika daban-daban, wanda ba za mu iya cewa komai akan hakan ba, domin an ce duk wanda kaga ya sha wahala, so daga ƙarshe insha Allah zai sha daɗi. Tabbas Atiku Abubakar da farko ma'aikacin kwastam ne, wanda ya tsinci kansa a cikin aikin gwamnati, inda a nan ma ya sha wahala sosai. Sannan kuma bayan haka Atiku Abubakar, bayan wannan wahala da isha, sai a cikin ƙanƙanin lokaci ya fara tunanin cewa me zai hana ya ɗan fara kasuwanci da wannan albashi nashi da yake samu. So duk da a lokacin, tun a zamanin jahiliyyar ma dai za mu ce, domin ba za mu ce yanzu ba, tunda muna zancen kusan shekara 40 baya. So kun ga sai dai mu ce zamanin jahiliya kenan, domin a lokacin akwai abubuwa da yawa wanda ba mu same su ba, inda a lokacin musamman ma kamfanonuwa wanda mafi yawancin kayan sarrafawa da ake amfani da su ɗan adam ne yake sarrafawa, inda a lokacin ana yawan rashe-rashe dangane da wahalhalu da ɗan adam yake sha, ana samun cututtuka daban-daban. Sai kuma yanzu aka samu ci gaba, wanda yanzu mafi yawanci injina su ne suke sarrafa abubuwan da shi kansa ɗan adam ɗin ma ba zai iya ba, in kuma zai yakan sha baƙar wahala, kuma yakan daɗe. So tun a wannan lokaci ya fara sha'awar ya fara kasuwanci. Bayan ya ɗan fara kasuwancin shi, Allah ya taimake shi, kuma Allah ya ɗaukaka kasuwancin nashi ya fara albarka. Tun yana aikin kwastam ɗin shi a wannan lokaci dai, bayan kasuwancin nashi ya fara ƙarfi, ya ga ya fi samu a ɓangaren kasuwancin shi. So a wannan lokaci ta sa ya ajiye ɓangaren aikin kwastam ɗin shi, ya fara kasuwancin shi, wanda wannan kasuwanci yana samu sosai, kuma yana biyan buƙatarsa.
inda a wannan lokaci bayan kasuwancin nashi ya yi ƙarfi sosai, ya fara samun dukkanin abubuwan da ya kamata a ce ya fara samu. Bayan ya ajiye wannan aiki nashi kenan na gwamnati, so a lokacin kuma kasuwanci gaskiya ya ƙara ci gaba sosai, inda a wannan lokaci ne ya fara sha'awar cewa me zai hana kuma ya nemi sanuwa a faɗin duniya. So a lokacin kun san ce dukkanin wani mutum da zaka zauna da shi, zaka gamu da mutumin arziki kuma zaka gamu da na kirki. A lokacin wasu daga ciki suka dinga ba shi shawara ya kamata ya ci gaba da kasuwancin shi, domin kasuwancin shi shine mafi alkhairi. Wasu kuma sukan ce a'a, ya kamata a ce ya fara harkar siyasa, inda a lokacin ita siyasa ba ma kowa ne damu da siyasa ba, inda mafi yawancin in ka damu da siyasa to dai idan ka cika jan wuya, ka cika guru, an san ka sosai, shine zaka fara harkar siyasa. Domin a lokacin siyasa tana da matukar haɗari sosai. A kashe ka kana kan kujerarka wannan ba komai bane. Domin a lokacin ana mulkin soja, a lokacin ba a fara ainihin mulkin dimokuraɗiyya ba kenan. So a wannan lokaci gaskiya ya fara sha'awar aikin siyasa, ko mu ce sabgar siyasa. A wannan lokacin tabbas ya sha gwagwarmaya sosai, duk da a lokacin gaskiya ba shi da kuɗaɗen da yake da shi a yanzu. So mutane da yawa sun yi ta mamaki, inda aka ga lokaci ɗaya ya yi sama kuma lokaci ɗaya ya sanu. Mutane da yawa sun yi mamakin wannan abu sosai, inda suka ƙara shimma kuma ko mu ce suka ƙara jaddada abun sosai. Inda lokacin bayan wannan gwagwarmaya ya tashi da ya sha, so akwai abubuwa da ya gamu da su ta ɓangaren kasance ko me za ka yi, za ka gamu da iftila'in rayuwa, ma'ana abubuwan da baka taɓa tunanin za ka same su ba sai ka same su. So wannan abu shi kansa ya same su, inda a lokacin shi da kansa ya fara tunanin cewa kasuwancin nan ma anya ba ajiye zai ba. Wasu kuma suka dinga cewa ba kasuwanci zai ajiye ba, siyasa zai ajiye. Domin a lokacin su kansu na jikin shi ma tun shekara 30 baya, so na jikin shi ma suke ƙoƙari su dinga mishi zagon ƙasa.